Cece-kuce na ci gaba da kunno kai kan yunƙurin kafa sabuwar ƙungiyar Hisba mai zaman kanta a jihar Kano, wacce tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɓullo da ita. Wannan yunƙuri ya gamu da suka daga ɓangarori daban-daban, musamman daga gwamnatin Kano, wacce ta bayyana cewa kafa irin wannan ƙungiya ya saɓawa doka. Kana kuma na iya zama tamkar kishiya ga hukumar Hisba ta gwamnati. Gwamnatin Kano ta yi gargaɗin cewa tsarin na iya haifar da barazana ga tsaro da kuma tsarin doka na jihar. Wasu masu rajin kare doka da oda su ma sun yi Allah wadai da shirin, inda suka ce akwai haɗari a bari mutane su kafa irin wannan runduna ba tare da kulawar gwamnati ba. Ɗaya daga cikin masu sukar tsarin Barista Sadiq Sabo Kurawa ya bayyana cewa sabuwar ƙungiyar ba ta da tushe a tsarin doka. Sai dai waɗanda ke goyon bayan shirin sun musanta waɗannan zarge-zarge. Sheikh Harun Ibn Sina, tsohon kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda ake ganin shine jagoran sabon tsarin, ya ce ƙungiyar ta Independent Hisba fi sabilillah ba wai za ta yi takara da hukumar Hisba ta gwamnati ba ne, illa dai ta taimaka wa al'umma ta hanyar gudanar da ayyuka na kyautata tarbiyya da tallafawa jama'a. Bayanai sun nuna cewa an riga an ƙaddamar da tsarin neman shiga ƙungiyar, inda aka fitar da fom, kuma ɗimbin mutane daga ƙananan hukumomi 44 na jihar sun halarci taron ƙaddamarwar domin nuna goyon bayansu ga shirin da ɓangaren Ganduje ya ɓullo da shi.